Barka da zuwa Suleiman ɗan Amana TV da na subscribe da ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun. Babu harka fargaba ko in sun yi toma sun yi zancen su wannan zance da sun kai na ruhe harka passport da abin wannan zancen su ai lokacin da waɗanda 'yan ƙasa suke nan shugabannin ƙasa suke nan suna sata arzikin ƙasa in matashi ma ko ƙauna shi ko wata ɗiyar shi ta samu ciki a ce a ɗauke kuɗin Nijar a kai ta Faransa ko Amerika ta aihu ayan ƙasa suna nan suna wahala. To ai yau Allah na da su da ka bada passport da masu tahiya suna amsa visa hurin su kai matansu da ɗiyansu waje su aihu ai yau duk kaf Allah na kama su. Tunda yau wa'annan takardu na aihuwa da wa'annan takardu da an kai Faransa sai dai mutum shi sa su ga huta shi kone tunda ba aiki da su. Yau Faransa ba ta wani daraja a Nijar wanda kai kaka tsammanin ka kai matar ka can ta aihu ɗanka ka ɗauka mata takardu na Faransa don wai shi hito shi na nuna da yahi mutane ko yahi 'yan ƙasa ko shi na nationalité française. Yau nationalité française wallahi cawa mata hita Niger tunda cawa ita bisa na cin tawakcin nasu yau sai ta takarun na ai akwai wani muka hirda shi yanzu takardar shi ma shi yanzu yace bai sani cage ta shi ko kone ta shi tunda ba ta da amfani. Ba ta da amfani. Yau dan ka hito ka ce Niger mu kai Faransa ne babu mu ba kai ni wallahi babu wani tasiri na Faransa yi mun wallahi. Tunda yau dan ka hito ka ce kai kana national mi amfani national kai Faransa ma mi amfani ta ma yau ga rayuwar dan Niger balle nationality ta kenan yau shi na nace maka bizo yau babu abin da bisa gare mu yan Niger ka gane mu tsaya mu dage mu san da koko ga ana yin ta ne da mu tunda dibo sai na Spain shugabanta Abdurrahman Chani Hasumi Goita Ibrahim Traore wallahi ni ce maka bizo inda da sun ka ɗauki ikon duk ƙasashen ga nasu su zo su yi renon huri guda su ce kai mu wanga firishin ya ishe mu. Ibrahim Traore Asum Goita Chani to yanzu duka muna ba Faransa abin ta kaso wallahi wan kuce da sai a shi kenan wallahi da shi kenan kai da takardu ma da tan Faransa ma za a ce ba su ƙara ma sauka bisu iko ai duka wanga abu da suke ciki wallahi dan sun ce 'yan ƙasar su ne suka yi ma bauta dan sun ce 'yan ƙasar su za su yi da cikin kangin bauta da an kasa su shine a matsalar su me su inda kaman ma sun tsaya sun ce a su kawai ikon ne suke so ba su damu da 'yan kasar su ba. Faransa ta zo ta kwashi abin da ta Faransa ta zo ta kwashi duk abin su kwasu. Da sai a ce su yi ta miki sai ina masha Allah. Ai babu ma wanda hisu ma su ma suka kai su ma kai da hurin Faransa ma ana iya cewa ma da suna ma sun hima ko abin shugabannin Faransa. Me yau kom sun hito sun ce kai wanga sata da suka yi Faransa. A daina. Tun 1960 zuwa yanzu. Tibo yanzu le 26 ko abinda kun ka sata. Ko tai an ba. Mai yau da bakin yau arziki na mun tsare shi mu ma 'yan kasanmu suna da bukata 'yan kasanmu suna da bukata hanyoyi na kirki 'yan kasanmu suna da bukatar makarantun ne waɗanda sun ka kama sunan makaranta 'yan kasanmu suna da bukatar in ba su lahiya da a kwashe su a ce sai sun biya kuɗin jirgi sun tai wata ƙasa magani suna da bukatar maye likitoci masu kama sunan likitoci ƙasar ga 'yan mu suna da bukatar ilimi su ɗauke su ma cikin rayuwa cikin mutunci na ɗan adam su ma suna so kenan arzikin ga ku bar musu shi su ma su lahinsu kenan lahinsu shi kenan wa don mi lahinsu a'a yanzu ita faransa tana ganin ɗan Nijar a matsayi ne wanda ba na mutum ba bai da hanya shi zo shi kwashi arzikin shi aikin da shi sa ni ce maka wallahi bizo 'yan Nijar waga wata dama ta Allah ya bamu wadda bamu da zaben mu tsaya mu kare waga dama kenan tilas ne wanga dama da Allah ya bamu mu tsaya dole ne mu tsaya mu kare tunda bamu da zabi tunda ni ce maka a gurguje lokaci mu ya to tunda ni ce maka gane ko wallahi bizu kaji wallahi bamu da zabi dole yau 'yan Nijar sai mun tsaya mun yi uwa guda uba guda mun samu so ka saga wa'angar sun ka hita sun ka ce kuma a kayaki dan a kashe 'yan Nijar Allah ubangiji ya jidda musu bala'in da suka bida ga Nijar tunda yau bizu duk wanda ka bida a kayaki dan a kashe ka kashe iyalinka wallahi makiyanka na wa'annan mutane Allah ubangiji ka raba mu da su amin ya rabbi Allah ubangiji can da sun ka tayi Allah ubangiji ya nuna shi ya ƙara mabar da su can amin ya rabbi wa'anda da rabo nan ga Allah ubangiji ka su kuma wa'anda su ma sukar mugunya anya suna nan zamana da mu wallahi Allah ubangiji tona musu asiri amin ya rabbil alamin